cewa an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya yace ƙarya ne, an haifi annabi da tozali yace caci faɗi ne. To yaya abin da ya kore in ma wa me ya jinginawa, tun da dai ya raba abun da annabi, yaya za a dawo a ce kuma da annabi ya yi? Magana ce haihuwan abun haihuwa da kaciya, ya ce ƙarya ne ba a haifi annabi da kaciya ba, ya ce ba a haifi annabi da tozali ba. To duk maganan da ya faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali ta shafi annabi bayan ya kore wa annabi. Yau idan da sifa ce ta annabi ya soka, wallahi ridda ce. Gashin annabi darajarsa ba ɗaya bane da gashin kowa, yawun annabi darajarsa ba ɗaya bane da yawun kowa, kakin annabi darajarsa ba ɗaya bane da kakin kowa, fitsarin annabi darajarsa ba ɗaya bane da fitsarin kowa. Wallahi in aka daga farcen annabi kai suka akan farcen, ridda ce. To waɗannan sifofi ya kore su daga annabi, ya ce shaci faɗi ne. Duk abin da ya faɗa a kansu kuma a ce da annabi ya yi.